na subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin sanar da kai labarai da zarar mun ɗora. Amir Hausa TV. A cikin tarihin duniya na lura da so shi ne makasudi kun sani. Kamar yadda kuka sani, jarumi Lilin Baba tare da jaruma Ummi Rahab masoya ne na ƙwarai. Kamar yadda kuke jin jita-jitan za a yi auren Lilin Baba tare da Ummi Rahab, to abin haka yake. Ranar 28 ga watan Jun ne ranar bikin jarumi Lilin Baba tare da amaryarsa jaruma Ummi Rahab. Ku biyo mu domin kallon hotuna da bidiyo na bikin da aka yi na Ummi Rahab tare da angonta jarumi Lilin Baba. Da kai ne zan yi wof, da kai ne zan yi wof, zan yi wof, zan yi wof. Hanya ban yi ke ce gare ni, masu san mabata sai ku yi baya.